je can ba Bikin ka kasha musu je kan na kamar Bapak dauka Bapak wajo Allah duk da zuwa yau yawo ko zaga ta take je mata ta sai ina dajin ango da Allah ba ma sai sai da Allah dajin ango kai su zo za su nuna mai farin ciki da Allah dajin ango kai da da Allah ina sarki a kai wallahi ko gurin da kare ana gaya muku zai kare ku biya daga nesa duk da dubo kan da yake dubo tana yi mata suna yi daga nesa duk da dubo ita ce ba za ta yi ba
Dale su godiya da abin alheri na dangin ango. Ka sa mutane kina da Allah ba da Allah.
Allah ko Allah ka yi da Allah in kuma wai ai abin nan gora ma da ne kowa da Allah saki daura ma da kowa da kowa da Allah ya wuce ku da Allah ka saki da kowa da shi da Allah to wani kiriya din gurin mutane sai a dace da Allah ake da annabi su ci mata kike sha'awar rawa ne sai da Allah da Allah Allah ake ce mu sai Allah ake ce mu da Allah ba da ya ma bai na ihu kala zabgan ka saki da kowa da tashi a ƙara ga mun sai Allah mun sai annabi su ci mata ya mun sai mu kuma zan duka kuka ni da na mari har a ga duka ni da na mari har a ga duka da wasu gani da Allah kuma matsa mana ni da na mari sabuwar gandu ne kai da ba ta ba gani aba da Allah da Allah ku ya gudu da matsa ba an ya har ka ji aka ji ana ta gani sai gudu da Allah Kar da ƙara sa mana kiɗa ina da promise. Ko na suware ne akwai wanda yake nema a taron nan saboda ina da promise da shi na za a ƙara sa mana kiɗa a nan. Idan yana ji na ya nuna mun kansa kawai. Shi ne. Shi ma ya san kansa. Ba laifi ba ne ba kawai dai ina neman sa ne. Ban san sunansa ba amma ya san ina neman sa ne. Dan kada kawai ya nuna min kansa idan ba ka ba jikinan nan ba zai ci gaba ba. Neman sa nake yana ji na ya zo. Allah ku ya ku kai ga nan kai soka kai sai na kata ma gani nan kai dan Allah dan annabi ku dinga mana uzuri dan Allah ka gani ba kinga abin nan ba shi da kwari wallahi zai karya aka yawa baby dan da Gdzie się
da titi. ga yan uwanta nan kuya ku gani a to ni ai kaga aiki ne abu ne yan uwanta su ne kun sani dan jamun kanta kaɗan kafin fuskar dan jama ya fuskar ta kaɗan ta baya za ka jaja ƙar kallo a nan kaga to ku to Masha Allah, maraban ku ne. zauna a nan. Sannun ku. Ina wuni? Lafiya lau. Ina gajiya? Ba gajiya. Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya lau. ƴan mata. Ina gajiya? Lafiya lau. Mama ta wo Hafsa ba ta wuri. Mama ta wo ta nan Hafsa ba ta wuri. Ko mama. To kallo mu na yawwa dan buɗe ido. Ma ga dan buɗe ido. Ki dan buɗe ki rufe ido yawwa. To yawwa bare ta dauka. Sai ge yaushe ya dauki amarya ido. Yawwa. To salati goma ga annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da alkai kawo zuriya ɗaya ba ɗagona ɗagona sosai Karba ki cika mun wa. ɗanyi ƙasa Da ba ku saban ka ba. Ai zafi gudu. yawwa ɗan buɗakin kare hajiya yawwa zan ɗauka to hajiya yara Kai ta uku. yawwa hajiya ƙara kallo a fara'an nan ta fi kyau a Masha Allah. kowa ka san me ta yi irin ta kawai ta dauki gaba ta rike mata Wannan wajen da kake kana to tafi da ita wani ya canja me abun ma haska ko ku canja wa masha Allah